الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوم جمعة شاتر قوة رمضان hijirar shugaban halitta annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445 wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya isa alaihi salam 2024 inda muke haduwa a wannan zawiya ta kadiriya da ke kofar atiku domin gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma a cikin littafin kifayatu du'afa'is sudan fi bayanin tafsirin alkur'an na babban malami jagora a shekhu abdullahi fudai radiyallahu ta'ala anhu wa tagammadahu bi rahmatihi muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna budi muwafaqa ya sanya muna bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. نعم Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da bayyana mana halaye na Yahudawa banu Isra'il bayan Allah ya muna bayani irin wato takaddama wadda aka yi ta yi tsakaninsu da annabi Musa alaihi salam na Allah ya ce ga yadda za su yi su kuma su to su ce ga yadda za su yi aikace kenan nan kuma ana ta ci gaba da ya muna bayani na abubuwa na itikada nasu abubuwan da suke ƙudurtawa cikin zukatansu waɗanda haka suka ƙulla wanda suka canza shari'a Allah suka canza attaura suka ƙudurta abubuwan da ba haka nan Allah ya ce ba suka canza addinin Allah suka canza littafin Allah kuma suka ƙudurta su kuma akan haka suke to shi na Allah subhanahu wata'ala yake muna bayani ya ce wa minhum ummiyuna wa minhum daga cikinsu ay minal yahudi daga cikin yahudawa akwai ummiyu na lummadawa wato ummadawa waɗanda aka haifa waɗanda ba su iya karatu ba su iya rubutu ba su iya karatu ba yadda aka haihe su hakanan suka tashi hakanan suka girma ba su iya karatu ba su iya rubutu ba ai awamun wato jahilai game gar jahilu na waɗanda su ne jahilai sosai da gaske cikin yahudawa ma akwai su ba wai cikin larabawa ɗaya akwai hakanan ba to shi ummiyuna sun ce ummiyuna jam'u ummiyin ne wato jam'i na ummiyun mansubun ilal ummi wanda ake jinginawa zuwa ga uwa wai ana nuhin wanda duk mutumin duk da ya kasance tun lokacin da uwa ta haife shi ya taso yana nan wanda yake bai iya karatu ba bai iya rubutu ba to shi ake kira ummi wato cikin larabawa akwai su zan yawa watan mutanen makka musamman ƙurayshawa sun kasance hakanan har lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama an ce mutanen da suka iya rubutu da karatu ba su wuce mutum 7 ba cikin mutanen makka sai da na umar dan khattab radiyallahu anhu yana cikin su to
su gare su koko ga mutum ya zama ummi musamman yanzu to suka ne kuma aibi ne a ce baka iya rubutu baka iya karatu ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ko girmamawa na da ɗaukaka gare shi sallallahu alaihi wasallama zamanin ummi a shi na annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga hadisin sayyiduna abdullahi ibn umara ya ce inna ummatun ummiyatul la naktubu wa la nahsub ya ce mu al'umma muke lummadawa ummiyai la naktubu da ba mu rubutu wa la nahsub ba mu lisahi ya ce ashharu hakaza wa hakaza ya ce wata hakaza wa hakaza wa hakaza wa 29 ko 30 an ka ce ya laƙe hawarce ne guda haka gana uku ya ce to mu haka muke to haka mahi yawa mutanen makka suke haka nan al'ummar larabawa suke ko da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da yawansu ba su iya rubutu ba su iya karatu ba to amma wannan waton aibi na kama da ne bayani amma shi gare sallallahu alaihi wasallama girmamawa na da ɗaukaka gare shi da kuma cikan mu'ujiza da cikar gaskiya ta na cewa lalle wannan littafi da wurin ubangiji yake don da a ce annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zo wata ƙasa ko ya zamna cikin wata al'umma ko ta farisa ko ta rum ko ta hindu ko ta sin ya koyo saƙafarsu ko an ce ya zo ƙasar sham ya yi karatu ko wani abu da sai a ce ai lalle can ya taho da littafin nan ce ya iyo shi to annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan wasu ittifaki bai iya rubutu bai iya karatu bai zo inda kowa ya karanta komi ko ya koyo komi ba amma ya taho da ilimin da ya rinjayi duk ilimin muka na farko har zuwa na ƙarshe har yanzu to ashe wannan ya nuna lalle abin nan da ya taho da shi wahayi ne da wurin ubangiji yake hashi na imamu ahmad shauki ka ce ya ayyuhal ummi hasbuka rutubatan fil ilmi an dana talakal ulama ya kai wannan ummi yace malamai waɗanda an masana musamman yanzu aka ce malamai to ana nufin waɗanda ilimi ya fashe musu kwanyansu ta fashe ga ilimi ga harkoki na bincike musamman yanzu harkokin science da technology da abubuwa to dukkanin sun yi da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda duk binciken da suka yi karshe ko da suka kawo karshe sai a ce ai Allah subhanahu wataala ya ce kaza cikin Qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi ko a kawo wani abu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a zanka yan kaza ko a bari yan kaza sai a ce to kenan shi na aka nuhi da an ka ce ka ayi kaza cikin harkar likitanci ko cikin harka ta wani technology ko wani abu to wannan yana daga cikin abubuwan da yasa yanzu turai yanzu ta fashe musulunta ɗaya akai saboda waɗannan abubuwan tunda shi bature ba to za ce mai Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza abubuwan ilimi za ka kawo mai na hikima da dalilai na hankali ga su waɗanda ilimi ya tabbatar shi su ga su kuma sun yi bincike sun gano haka in ka to ka ce ma bature kaza ko kallon ka bai yi Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza wannan kai tadda shi hujja za ka bashi ta ilimi to kusan yanzu musamman da bakin lokacin da aka fara wannan yaƙi na banu Isra'ila da Yahudawa da mutanen Filistin da kuma shigowa azumin nan to mutanen da suka musulunta ba kama san iyakarsu ba abin ya zan kamar yadda suke cewa tufanul aqsa to ya zama kamar tufani na kuma na musulunci wanda ka darka ke kahirci na shine yace daga cikin yahudawa akwai waɗanda suke jahilai na ummadawa la ya'lamuna alkitaba ba sallatahi ba shine at-taurata illa amani ya sai karyace su dai sun ga sani shine illa lakin kenan lakin sai dai ya talakauna suna karba amani ya karyace a kazi ba karyace min ru'asaihim daga shugabanninsu wannan istisna'i na munqadi ba muttasilina ba kakkace la ya'lamuna alkitaba ba sallatahi ba illa amani in ba karyace ba ya zan kenan an togo amani da cikin kitabu to shi na mallan ya ce lakin don ya nuna ma istisna'in nan munqadi na amani bai da alaka da kitabu abinda ɗaya sun ka iya ba su iya attaura ba abinda ɗaya sun ka iya ƙaryaci su ɗaya sun ka iya talaqaunahu na akazi ba ƙaryaci da suke karɓa min ru'asa'ihim daga shugabanninsu ya ka mutum ya taho a zamanin sai
a cika mai kai da labari a ce mai ai kaza babu hujja. Shugabanninsu suna aza su bisa ga ƙarairayi da abubuwa waɗanda sun ka ƙirƙiro su waɗanda babu su cikin attaura da kuma canje-canjen da sun kawa attaura, kuma sai su ɗauke su maishe su matsayin addini ya zan su za su kunhani da su. To akwai su cikin yahudawa in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yukhbiruna sai su kama ba da labari bi hada ƙaryace-ƙaryacen nan waɗanda shugabanninsu sun ka koya musu sun ka aza su bisa gare su. Don shi ga al'adar shugaba duk lokacin da ya yi magana to shi mai biyu yadda zai yi ɗabi'a ta shugabanci. To shi yasa aka so shugabanni su ji tsoron Allah, duk abin da za su faɗi su yi ƙoƙari su faɗi gaskiya, kada su aza wato waɗanda suka yi jagoranta bisa ga ƙarya, bisa ga yaudara, ya zan a faɗi magana san ƙarya ta ba gaskiya ba ce. To shugabanni sai a ji tsoron Allah, saboda amana ta Allah ya baku, kuma su waɗannan ba Allah ya sallata su ku a kansu. Duk abin da kuka faɗi za su ɗauka gaskiya ne. In an tara mutum miliyan guda sai kaga mutum guda ya yi magana, sai kaga kowa ya tashi da farin ciki da nishaɗi, ai wane ya ce za a yi kaza, wai matsala ta ƙare. To amma kuma ko da yaka faɗa haka ne shi ya san ƙarya shi kai bayi zai yi ba. To don haka sai a ji tsoron Allah, duk abin da za a faɗa mu mutane na gaskiya, ka a aza su bisa ga ƙarya, ka a aza su bisa ga yaudara. Na wa inhum su ba su zamo ba ai mahum ba su zamo ba fi jihad ga musun nubuwatin nabi annabancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa gairi zalika da wani annabancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na abubuwan da sun ka zo cikin attaura waɗanda sun ka canza sun ka soke su ko sun ka hurhura su mimma yukazzibuna daga abin da suke karyatawa. To ba ku zamo ba illa yazununa face suna zace zannan, illa yazununa face suna zato ne kawai, zannan kuma zato, wala ilma babu ilmi lahum gare su inji Allah. Shi Allah ya san ba bisa ga ilmi na suke ba, duk bayanan da suka yi da dumumuwan da suka yi da duk abubuwan da suka kawa da hujjoji da dalilai duk bisa ga zato na. ala shafa jurufin harin na suke, ba bisa ga gaskiya ba. Kai mumini, kai musulmi, kai in ka tashi kana magana saboda ka san kana da hujja cikin Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi magana ka bisa ga yaqini, bisa ga tabbaci. Don da an ce ma kaza sai ka ce Allah ya ce kaza ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. To su ko shugabannin su dai sun ka ce musu kaza da kaza, Allah ya ce kaza ko Annabi Musa ya ce kaza ko abinda a addini kaza, kuma ƙaryata su kai ba haka nan na ba. Na to don haka fawailun annabi Allah subhanahu wataala ya ce fawailun bani ya tabbatar musu, ai shiddatu azabin tsananin azaba ya tabbata lillazina ga waɗannan yaktubuna alkitaba da ke rubuta littahi almuharrafa wanda an ka juya shi an ka canza shi bit ta'wilati da tawiloli fassare azza'ifati najabu waɗanda a ga kwaimawa azza'ifati kwaimawa waɗanda annajabu waɗanda ba na kwarai ba. To Allah ya ce bane ya tabbatar musu waɗanda ka rubuta wato littahi najab ga littahin Allah wanda an na gaskiya amma sai a ɓoye shi, sai a haɗa wani wanda an najabu shi za a haɗa mutane kuma shi za su umhani da shi. Wanda yanzu haka akwai attaura wadda atta gaskiya sun ɓoye ta ba su bayyana shi, ko an gane ta to akwai zababbin mutanen da an ce akwai ta wani injil wanda wani bible wanda an ka samu, wanda ina ganin tun miladiya na wurin 800 da wani abu, kaga hijirar annabi 200 da wani abu kenan an ka same shi nan Turkiya. In ka gane na fata na to ba kowa da kowa suka bari ya gane ba, tunda gaskiyoyin da a cike yanzu waɗannan duk babu su cikin na yanzu. To saboda duk an canza abin an hurhura in ji Allah subhanahu ta'ala. Allah ya ce wani ya tabbata ga waɗannan da ke rubuta littahi bi aidihim da hannuwansu mukhtalifan wanda ya saba gaba ɗaya daga abin da Allah ya rubuta, ya canza gaba ɗaya ya koma daidai da sauransu min indihim daga gunsu yake ba daga gun Allah ba. To sun mai na sannan su ce haza wannan min indillahi da wurin Allah shi, a ce ai haka Allah ya ce, wannan shine addinin Allah, shine hukuncin Allah, shine abinda Allah ya sabkasuwa. To humul yahud Allah na'am
ai annahu ai innahu summa yaquluna hadha min indillah ai annahu ko innahu innahu lalle ya hake ai innahu dan ni annahu ya sami tunda maqulul qawlana ana kasara inna in tattaho maqulul qawli ba'dal qawli ai innahu haqiqa wannan littahi kazalika ai innahu haqiqa abin ga da muka rubuta kazalika tamka haka yake fittaura ta cikin at-taura sai a san mutane yan littafai dai suna yawo da su at-taura an aje ta gehe manyan dai adda ita sai suna rubutu littattafai suna rubutowa sai su ce ai haka yake cikin at-taura da kun ka ga mun rubuto muku ana ba su gunta abubuwa na karerai suna amfani da shi liyashtaru domin su hurhuru samanan kuɗi wadan hurhure bihi da shi kalilan ɗan kaɗan na minar duniya na duniya saboda saboda in sun bayanar da gaskiya abubuwan da suke samu na unhwani da abubuwan da suke samu na dukiyoyi ga mabiyan nan nasu to barin samu za su yi to shi na sai sun kai wannan na wa humul yahudu su ne yahuda in ji Allah gayyaru sun canza sifatan in ji mallam abdullahi ya ce gayyaru sun canza sifatan nabi sifa annabi sallallahu alaihi wasallama fit taurata cikin at-taura wa gairaha da wata at-taura duk littafan da sun ka gabata ko cikin injila an canza sifa annabi sallallahu alaihi wasallama tun da gashi Allah ya faɗa muna mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu ahmad bi nabiyyin yati min ba'di yasmuhu ahmad cikin injila kenan to shi ma cikin attaura haka suna annabi ya dawo Ahmad sallallahu alaihi wasallam wa katabuha suka rubuta ta ita attauran nan koko wata attaura ala khilafi bisa ga sabanin ma unzil abinda an ka sabkasuwa wanda Allah ya sabkashe ta ba haka suka rubuta ta daidai da son ransu to don haka fawailun bani lahum ya tabbatar musu mimma katabat aidihim saboda abin nan da hannuwansu ta rubuta waton wailu wani irin rahina na azaba sai da na Usman ibn Affan ya ce innahu jabalun min nar wani irin duci na narkakke na wuta wanda ka zabarbaka na wuta duci na wuta to wailu kenan sannan shi kuma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yace wadin fi jahannama bayna jabalaini yahawi fihi al-hawi 40 kharifa yace wani irin rahina cikin jahannama ko cikin jahannama to wani rahina a cikinta wanda in mutum ya fada ba jahannama ba ko cikin jahannama zurhi ne ya kai ta shekara 40 shi wannan waylo din to shi yasa duk lokacin da Allah subhanahu wataala zai wada tsoro to zai yi magana da waylon waylon aka magana fa yulil lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna masu wasa da sallah ba su kula da ita to waylu ta tabbatar musu Allah shi kare mu na'am to shi na ko yanzu Allah ya koma maimaita ya ce fawailul lahum lalle wailu azaba lahum ta tabbatar musu mai maka tabbata aidihim saboda abin nan da hannunsu ta rubuta suka canza ayoyin Allah suka canza sifar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa wailul lahum kuma bani ya tabbatar musu azaba ta tabbatar musu mai ma yaksubuna daga abin nan da suke ciruri ne na dukiya wannan dukiya kuma da suka karba kuma azaba ta musamman ta tabbatar musu akan ta bai can azaba ta canza littafin Allah sannan da azaba ta sai da gaskiya su amshi abin nan da sun ka amsa don haka abin nan da suka karba Allah zai azabta su saboda shi bizalika saboda wancanin ka abu minar rushana daga rashoyi cin hancin da suka karba lokacin abin gasan in za awa mutum hukunci kamar wanda suka yi ba za a yi maka hukunci ba sai ka ba da kuɗi in kai adda gaskiya in ba kai adda gaskiya ba amma in ka ba da kuɗi to za a yi ma hukunci shi yasa lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ko ba yahude da ba yahude ka rikici sai a ce a ta inda annabi sallallahu alaihi wasallama shi mai gaskiya ya so a to inda annabi mara gaskiya shi ko sai ya ce a ta inda wani cikin mallamansu na yahuda nan madina don an san an to inda annabi to gaskiya za a yi su ko can mara gaskiya kuɗi zai bai sai a danne mai gaskiya ce to ita ce rashawa gare su ba wani abu na ba to shi yasa haga abubuwan wato abubuwan na harka rashawa da harka abin da ya shahire ba da sauransu abuna wanda ya zama musu jiki ba su iya bari to har sun koya wa musulmin Allah shi muna kariya na'am
wadda asatim da kuma shugabancinsu jagoranci wanda suka yi na ƙoƙarin sallada kansu akan mabiyansu kada su gano cewa ba bisa ga gaskiya suke ba to duk dai bane ya tabbatar musu akan haka wa qalu wadda asatim ko wadda asatim duk guda na'am wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudah قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون نعم har yanzu dai Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da bayyana mana irin miyagun aƙidodinsu abubuwan da suke kullawa cikin zukatansu na ƙarya da kuma waɗanda shugabanninsu sun ka'aza su bisa gare su saboda canza littafin Allah da sun kai Allah ya ce wa ƙalu suka ce lamma wa'adahum annabiyyu annara lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu alƙawali da wuta yace in fa ba ku bi da kuka bi ƙur'anin nan da na taho da shi to ne lahar Allah ko ne ku zai batun cewa ku au kaza ku aka za mu yana nan tahi waɗanda suka faɗi duk shi na nan tahi to Allah ko ne ku zai wa qalu sai suka ce lan tamassanan nar ai wuta ba ta taba mu lan tusibana ba ta shago mu illa ayyamin sai yan kwanuka mu a duratan kididdigaggi ta mun ji za mu shiga wutar amma yan kwanuka ɗaya na zamu yan kwanuka ɗaya na zamu shi na ce sab'atan kwana bakwai duk gaba ɗaya a ta wuta gaba ɗaya kwana bakwai na za ta yi to hakko mun shiga ɗin to duk kwana bakwai na wai su sun ka ce wai an ce cikin attaura Allah ya ce cikin attaura wai ai duniya shekara 7,000 to inna yawmin inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna yini guda don nan lahira matsayin shekara 1000 yake na duniya don haka shekarar ga 7,000 na duniya to matsayin kwana 7 take to don haka gaba ɗaya da sun yi kwana 7 cikin wutan nan to duk abin da sun kai na lahi ya daga an wanke musu shi kenan to wannan shi a abin da ikirma ya karbo daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ko da yazo Yahudawa na cewa inna ma hadhihi dunya sab'atu alafin wa inna ma yu'adhabu an-nasu fi an-nar li kulli alf sanatin min ayyami ad-dunya yawmun wahidun fi an-nar min ayyami al-akhirah wa inna ma hiya sab'atu ayyami to wannan shi aqidus haka kuma an ka aza su bisa gare shi kuma ƙarya suka wa Allah ƙarya ta suka yi don haka ko mun shiga wata kwana 7 za mu yi au 40 muddatan ko tsawon shekara 40 za mu yi wai daidai da kwanukan da su muddata ibadata abahimul ijla lokacin da daidai waton muddar da uwayensu kakanninsu na can lokacin annabi Musa suka bauta ma dan maraki ba daidai shi babban laihin da sun kai ba na shirka to ai duk gaba ɗaya an haɗe gaba ɗaya annabi Musa ai duk kwana 40 yayi wurin miƙati to duk abin da an kace musu ko sun shiga wata kwana 40 za su yi don haka ba su wuce waɗannan kwanukan subhanallah sun mata zulu sannan azabar ta gushi da shi na imam al-bukhari ya rawaita daga sayyidina abu huraira yace lokacin da aka ci khaybara an kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama nama na karamar bisa mai guba an samu ta guba ciki su yahudawa sun ka kawo mai wai abin tarban baki na sun ka kawo mishi nama abin amma sai sun ka sa mai guba to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace musu duk a tattaro mai duk bai hudin da annan
duk gaba ɗaya a tattaro mai su da mallamansu da kowa nasu sun kato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son in tambaye ku wa ubanku wa abbabanku sai suka ce wani abbabanmu sai ce ƙarya ku kai ba wani abbabanku ba wani abbabanku kamar a ce yanzu misali a ce banu kaza misali sai a ce wa kakanku wanda kuka alfahari da shi sai mu ce ai banu wane maki sai ce a ƙarya ku kai jikokin wane kuki ka gane kamar a ce misali kila yana cikin jikokin misali ɗayan shehu usmanu sai a ce ku jikokin wa kuka sai su ce jikokin a ciku muke sai a ce karya kuka yi jikokin bello kuke to irin haka nan to sai annabi ya karyata su sai ce ai baban kowa ne sai suka ce wallahi kai gaskiya haka nan wai gwada annabi na suka su haka nan na suke wai gwada annabi na suke sannan ya ce to zan tambaye ku za ku faɗa mini gaskiya ɗan tambayi ku suka ce iya abul qasim ko da mun yi ƙarya ai za ka gane kamar da ka gano cewa ga wanda aka kanmu ko yanzu mun faɗa ma ƙarya ganewa za ka yi faƙala lahum man ahlun nar ina son ku faɗa mini suwa na ɗan wuta mutanen wuta zai ƙoniya faƙalu sai sun ka ce mai waton faƙalu suka ce muna a mutanen wuta amma dai za mu zamna ciki na ɗan lokaci idan muka zamna na ɗan lokaci to sai a jaya mutu sai da ku gaba ɗaya da jama'a kudu sai a kawo ku zama kuma yi muna subhanallah wato na kunu fi haya siran sun matu khulifuna na fiha suka ce muna kasancewa cikin wutan nan ɗan lokaci kaɗan na da baya da kai da jama'a ku gaba ɗaya sai ku maye muna cikin sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ƙarya ku kai ihsa'u wallahi la nukhlifukum fiha wallahi la nukhlifukum fiha ba mu maye muku cikin wutan nan ku dai ka tabbata cikin ta abada summa qala hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum ko yanzu za ku faɗa mini gaskiya na wani abu in tambaye ku suka ce na'am ya abul qasim sai ce ko kun sanya guba dahi cikin naman ga sai suka ce yi mun sa ya gane suka ce yi lalle mun sa faƙala ma hamalakum ala zalika ya an kai mi ɗauke ku kun ka sami duk guba dahi cikin naman da kun ka kawo mi faƙalu a radana in kunta kaziban an nasari haminka in kunta nabiyan lam ya dora abinda muka nuhi in dai ƙarya haka an huta da kai kan ba shi kenan ba an huta da kai ƙarya ta mutu amma in annabi kake lalle ko ka ci bai cutar shi yasa don haka mu dukkanin guda biyun da ya maki in dai ba annabi kake ba an huta da kai don mutuwa za ka in kuma annabi kake ko ka ci bai cutar shi wannan yana cikin miyagun abubuwan su a koyo cikin gwadin sa'a suke sun yi ta'atantin na kashe annabi sallallahu alaihi wasallam to shi na kaga ashe su suna da aƙida cewa waton ko sun shiga wuta lalle ta za su yi mu musulmi mu za mu mai cikin wuta Allah ya kare mu makaratan banza don mu dai to kullahum ka faɗa musu ya Muhammadu ya Rasulullah ya kai manzon Allah attakhastum yalla kun riki ahadan alqawli inda Allah gun Allah bi zalika da wannan shin haka da kun ka faɗi shi alƙawari na kun ka ɗauka tsakaninku da Allah ne an ka sa ku wuta za ku ɗan zauna wani ɗan lokaci da bayan Allah ya ishe ku shi kenan to shi na ce huzifa fihi hamzatul wasli hamza biyu na dama istigina an dan wadatar suwa bi hamzatul istifhami akwai hamzatul istifhami akwai hamzatul wasli ita hamzatul wasli dama ba a tashe ta yan ana darji yan an ka gargaɗo magana hamzatul wasli ba a tashe ta asalin maganar a ittakhastum to sai an ka shahi hamzatul wasli mai ittakhastum inda babu hamzatul istifhami to ita hamzatul wasli saboda a tadda kalma to sai a tashe ta a ce ittakhastum to tun daga hamzatul istifhami to hamzatul wasli ba ta da aiki sai a ce attakhastum to saboda an wadatu da ita ga karatu to ko ga rubutu sai an ka shahe ta sai an ka ce attakhastum dai yalla kun riki na'am alqadan alqawli bi zalika da wannan gurin Allah to wa in takhastum idan ha kun riki zalika wancanin ka kun riki alqawli ubangiji to lalle ko falan yukhlifa Allahu ahadahu Allah bai saba alqawli ne inda ha alqawli na kun kai da Allah kun ka dauko alqawli na Allah bai azabta ku sai yan kwanuka dai kwana bakwai
ko ko an kai koli kwana 40 to lalle ku Allah bai saba alƙawari Allah bai saba alƙawari na'am to wal istifhami lin nafi na korewa ne ai ba ku rika ba attakassum ba ku rika alƙawari ba dan istifhamun nabi ba wai tambayar suna ya kai ba kamar tabbata musu na dai aka yi cewa babu wannan din istifhami na nabi don ka ƙara ƙaryata mutum nan yanzu kana nufin wani ya ce ma haka wai kai ka san bai ce ma haka kaga an kore magana ke aila Allah bai ba ku rika alƙawari wa ubangiji ba am taquluna am din nan matsanar balgare ta am bare kai taquluna kuna faɗi Allah ga Allah ma la ta'lamun abinda ba ku sani ba kuna faɗa ma Allah abinda ba ku da masaniya akai ne ƙarya ta kuka ba bala haka nan na lalle wuta na taɓin ku wuta na taɓin ku ka san ita bala in ta taho wato bayan jumla wadda an ka kore bayan duk abin da an ka kore in bala ta taho to tabbatar shi ta kai ka gane don haka lanta masanan naru sun kace wuta ba ta taɓin mu sai Allah ya ce bala ashe tana taɓin mu ka gane ya ce alastar rajulan lazi laqituhu amsi ba kai ne namijin mutumin da na haɗu da shi jiya ba ce aka ba kai ne ba ne ce sai ka ce bala kenan ni ne amma in ka ce na amto ba kai na ba wannan yana daga cikin hikimomin larabci kwarai da gaske na'am bala lalle haka nan na tamassakumun nar wuta na tabin ku tana shaho ku wata khaluduna kum ku da wama fiha cikin ta Allah ya ce haka nan na don haka man kasaba wanda duk ya cirore sayyi'atan mummunan aiki shine shirkan tarawa da Allah tara bauta ga Allah ko ku yi aikata wani aiki wanda an na shirka sannan wa ahaqat bihi khadi'atuhu kurakure ne da zunubai ne da laihuka ne wa ahaqat bihi sun ka kewaye shi ta ko'ina gabas da yamma kudu da arewa sama da ƙasa kurakure sun kewaye shi laihuka ne sun kewaye shi ahada qadbihi sun kewaye shi min kulli janibin ta kowane sace watan ahada qadbihi kamar abin gana min hidikati na gani na ejiya kamar duk inda an ka diba kure za a gani kwaddiba ya ga abin ko ina kure babu inda a daidai gare shi yasa hadakat wato abu ya kewaye mutum ta yadda duk wanda mai dibi in ya gani babu ko so hanin wani abu wanda zai gani wanda ba abin nan ba min kulli janibin ta kowane sashi bi an mata ta yin mutu mushrikan shina mai tarawa da Allah to duk wanda ya haka nan fa ulaika wadancan ka ashabun nar su ne mutanen wuta kuma su khaliduna masu dawwama na cikin ta suna masu dawwama cikin ta to kenan suka ce wannan aya da an ka ce man kasaba sayyi'ata wa ahadat bihi khadi'atu duk wanda ya aikata mummunan aiki sannan kurakure ne sun ka kewaye shi gaba ɗaya zan baya da komi wanda an na aikin kwarai saboda kahirci ya rufe abin saboda ita shirka shi kahirci wato ba ta wanzar da komi duk abin da mutum ya aikata na kwarai baya da wani unhwani in ga shirka in Allah zai saka mu in abin da ake saka mu mutum da shi na to sai sakamakon ya zannan duniya na Allah ya bashi wata ni'ima ko Allah ya bashi wani abu ya saka mai da shi ko gare ko ga iyali ne ko wani abu ta yadda zai ka zo in mutum ya zo lahira bai da komi wurin ubangiji ka zannan to ga tukwicin ga sakamakon da an ka baka da shi tun nan duniya to sun ka ce wannan ya nuna kenan lalle mumin ne ba su dawama cikin wuta mutum wanda da imani to ko da misƙala zarratin na to lalle imanin nan zai sa a hishe cikin wuta saboda wannan imanin nashi ko da kwatankwacin azara a mai shi aljanna bayan ya gama abin da zai yi na zama cikin wuta daidai gwargwadon abin da Allah ya ɗiban mai na laihuka da waɗanda Allah bai yahe mishi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana to wallazina amanu waɗannan da suka yi imani suka ba da gaskiya da manzon Allah da ranar lahira wa amilus salihati suka aikata ayyuka na gari to ulaika waɗancan ka ashabun nar ashabul jannati sune mutanen aljanna hum su khaliduna masu dawama na fiha cikin ta suko duk wanda ya yi imani
cikakke sannan ya aikata ayyuka na gari to lalle shi kan dan aljanna na kuma mai dawama na cikin ta mallan yace wa hadhihi ayatu wannan aya tana gwadi ala annal lati qablaha fil kuffari lalle wadda ta gabace ta kai hayrata ba da mu'minai ake ba ko ba da musulmi ake ba ma hasabu waɗanda haɗin ba su samu rahama ubangiji ba Allah bai gafarta musu ba su shiga cikin ceton masu ceto ba an ka kai sai da sun ka shiga cikin wata to lalle ko ba su dawwama don an faɗi ga waɗanda za su dawwama na'am na misaka bani isra'ila وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. نعم. Allah subhanahu wataala ya ce wazkur ka tuna koko ka ambata iz akhazna lokacin da muka yi saka alƙawalin bani Isra'ila fi taurata cikin at-taura ala lisan Musa ko ala na'am sai samu wa ala lisan Musa ala lisan Musa ala ku yawa wa ala lisan Musa kuma bisa ga harshen annabi Musa kila akwai nusar da ba to wa ala lisan Musa wato cikin attaura kuma da harshen annabi Musa wai can ga ya zo cikin attaura kuma annabi Musa ko mara wa gairi da wani annabi Musa min anbiya'ihim daga annabawansu don wannan tsari na Allah na addinin Allah da shari'a ta da hukunci ne duk addini gaba ɗai addinin musulunci tun da lokacin annabi Adamu har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan haka yake waɗannan abubuwan da zamu faɗi don haka kamar wannan addini ne na annabawa addini na musulunci annabawan da sun ga shuɗi haka suke haka annabi sallallahu alaihi wasallama na'am wa gairihi da wani annabi Musa min anbiya'ihim daga annabawa to muka riki alƙawalin su la ta'buduna ba ku bauta ma kowa illallah sai Allah babu wanda za ku bauta ma sai Allah ibada kenan dama abinda a ibada tabbatar da tauhidi da gaskanta tsayanta Allah ya zan bawa mutum cincin bauta sai Allah sannan ka gaskanta annabawa da manzanni da littafai ne sannan a yi aiki da abin da annabawa nan da manzanni sun ka taho da shi wannan shi ne ibada na'am to kuka riƙe alƙawali akan haka na'am illallah sai Allah na'am to khabarun wato labari na an kai la ta'buduna illallah ba ku bauta kowa illallah sai Allah khabari na ka gane habari na amma kamar ma'anar hanyi gare shi kakkace in sha'i na zo kamar da ma'ana ba ku bauta ma kowa ba ci an kai kakku bauta ma kowa ba ku bauta ma kowa sai Allah kaga nahayi na amma ma'anar nahayi gare amma dai habari na tana da kama da insha'iya amma dai habariya ta sannan na'am wata husnuna kuma ku kyautata ihsanan kyautatawa ai ahsanu ku kyautata bil walidaini da mahaifayen ihsanan kyautatawa barran wato mai da'a mai kyautatawa zuwa ga mahaifai wai birran da'a shi ya ihsanan din nan wato husnuna ku kyautata ihsanan kyautatawa ai birran da'a ga mahaihanninku wannan addini na Allah tun lokacin annabawan farko har annabi sallallahu alaihi wasallama wato uwaye kyautata musu akai ta hanyar zamantakewa da su da alkhairi wato ka yi zamantakewa mai kyawo da su da kaskastar da kai gare su da biyar umarninsu da ya musu addu'a ta alkhairi kowane lokaci in suna da rai bayan sun shuɗe in sun rage ka kuma ka yi musu addu'a ta roƙon gafara gare su ka yi ƙoƙari duk abin da sun ka hore ka kai kawai ba wai sai sun tsaya roƙonka ba da sun ce kaza ta haɗe ka yi don shi alkhairi kuma shi an mahita gare ka na'am
dakhala fihi jami'u anwa'il birri cewa da an kai ihsanan din nan to jami'u dukkanin anwa'il birri nau'uka na da'a abinda ake kira da'a da kyautatawa da khala sun shiga fihi cikin ihsanu din ga duk abinda an ka sani wanda shine da'a da kyautatawa to sun shige ciki awa mahaifaye shi babu togewa wazil qurba haka nan ma'abucin kusancin shi ma ka kyautata mishi dan uwanka na zumunta ai zil qurba ai zil qarabata ma'abucin kusanci na zumunta wahida zi ko wahada zi wahada ko to ya kadaita zi ko an kadaita zi iradatu don nuhi lil jinsi ga jinsi da aka ce zil qurba ko duk wani wanda kuke da wata irin wani kusanci gare na zumunta ko wani iri na gehen uwa da na gehen uba da kowane gehe to a kyautata mishi Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta hakanan gwargwadon iko gwargwadon abinda Allah subhanahu wata'ala ya hore mu mutum na kyautatawa to wal yatama hakanan marayu shi kuma yatama jam'u yatimin jam'i na yatimi marayi wa an marayi mallaka wanda babu ubalahu gare shi ho sagirun alhali shi na karami shi ma wanda an marayi wato mutum ya kyautata mai gwargwadon iko ne na'am kada shi musguna mai yatimi idan Allah ya sa yatimi karkashin ka kowane iri na to kada ka musguna mishi ka yi kokari ka kyautata mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar hadisin da Imam Muslim ya rawaita daga sayyidina Abu Huraira yace kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil jannati yace mai raunin yatimi mai kula da shi lahu nashi kamar na dan uwa ne wanda an ka bar mai aure da ko wani ne wanda ba dan uwa ne na zumunta ba na wani wuri na wani na wanda kila ba ku ko da zumunta komi da shi amma dai marayi amma kai tsaye kana taimaka mai kana kyautata mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa huwa ni da shi kahatayn tamka haka muke wa ashara malukum bis sababati wal wusta haka imamu maliki yayi haka da wannan manuni da abin ga yace to haka muke da shi cikin aljanna wai za a daga daraja ta a kai shi aljanna da yake daga cikin kyautatawar da Allah ya yi mai kula da yatimi don haka kula da yatimi ba karamin al'amari na ba kamar da cutashe shi ba karamin al'amari na na'am wal masakin da miskinai ina shi ai jam'i miskinin jam'i na miskinu ai allazi askanahu al-faqr wanda talauci ya kawatace shi wanda wato saboda rashi ya yi mishi yawa har ya sa gaba ɗaya jiki ne ya mutu ya zamne jutta ta kai bai iya komi saboda rashi irin wannan shi an miski wanda bai iya komi subhanallah Allah kare wa qulu ku to shi ma sai a kyautata mishi in ka ga mutum wanda adda bukata ba wai sai ya roke ka ba ko ka gane ko ka san yana da bukata ko ta bayyana ga hili ko bata bayyana ba ka fahimci lalle akwai ta to kai kokari ka taimaka mishi akwai wanda ba ko shi bai roƙonka duk wanda ya rasa wallahi bai roƙonka to kai ko in ka ga irin wannan kai ko ka taimaka mai kakkace sai ya roƙonka ko ai ban sani ba to wannan ba hujja bace da kaga mutum mabukaci wanda ya kamata ka taimaka mishi akwai wanda yan abin yayi mai yawa zai dan yi malam haka ya dan biyo dan yi haka kai ko in ka lura da haka nan kai ko sai ka dan yi haka gurgurun iko kaga shikenan an kashe matsala na'am husna kyakkyawan abulin nasa ga mutane ai kaulan zanci husnan mai kyawu min al'amri na horo bil ma'ruf da kyakkyawan aiki wannan hay da hani anil munkar daga mummuna aiki hassun kwadai tasuwa na Allah ya makarimul akhlaqi ga makarimul akhlaqi kyawawan halaye masu kyawu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma istil utammima makarimul akhlaqi an aiko da ne domin in cika su dama larabawa na da su kuma addini sun taho da su yau kuma fitira mai kyawu ta dan adam akan su take to an aiko ne domin in cika su in tabbatashe su na'am wa aqimus salata kuma ku tsaya da sallah wa atuz zakata ku bada zakato duk dai Allah ya riki alƙawalin ku akan wannan ai ma faradu abinda Allah ya fardanta alaihim bisa ga banu Isra'ila minhuma na sallan nan da zakka ai akhazna mun riki ahadakum alƙawalin ku bi jami'i da dukkanin ma zikira abin ga da mun ka ambata gaba dai
wurin tauhidin nan da kyautata ma yan uwan zumunta da taimaka ma maraya da taimaka ma mabukata da horo da alkhairi da hani daga almunkari to duk kun dau alƙawarin Allah kan haka ya hudiyawa sannan mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama mu yi mubaya'a ga musulunci akan waɗannan abubuwa to faqabiltum Allah ya ce sai kuka karba ya ku banu Isra'ila summa tawallaytum sannan kuka bada bai ai a'rabtum kuka kauda kai an wafa'i bil misaqi daga cikawa da wannan alƙawarin sai gaba dai ayyukan ku sun saba ma haka nan makin ku yi waɗannan abubuwa sai ya ba haka nan kuka yi ba fihi ciki ne akwai iltifatun anil ghaibati akwai iltifati daga gaiba zuwa ga shidaba ai abinda aka ce waton wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila Allah ya ce mithaqa bani isra'ila lokacin da muka riƙe alƙawalin banu isra'ila kamar yanzu wani na Allah ka magana da shi akan wasu waɗanda ba su ka gane to amma sai aka yi intifaki sai aka ce Allah ta abuduna illallah ba Allah ya abuduna ba la ya abuduna illallah sai aka ce la ta abuduna illallah an yi intifaki daga hidaba zuwa daga gaiba zuwa ga hidaba na yana cikin usulubi mai kyawo na magana wanda Qur'ani yana da yawa cikin alqur'ani saboda tattaro hankalin mai magana ka jawo shi kana can kana ba da labari kamar kana magana da wani sai ka canza usulubi ka dawo yanzu da shi kaka magana saboda kai ya kosa kuma ya ji mina na za ka faɗa mishi na'am shi ciki ne akwai iltifatun anil gaibati na'am usnida an jingina shi ilaihim usnida ilaihim tawalli abaihim wato an jingina ba da ban uwayensu ilaihim zuwa gare su ai uwayensu da kakanninsu su ma sun yi haka nan ku sun tawallau sun ba da bai daga umarnin Allah sun ƙi biya attaura sun ƙi biya annabi Musa sun ƙi umarnin Allah to ko su haka yake su ma an ka jingina musu is kulluhum bitilka sabili don dukkaninsu da su kakannin nasu na zamanin annabi Musa da har zamanin annabi Isa da har zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗanda da aka magana da su to duk haka suke duk bisa wannan gobe suke Allah ya ce illa qalilan sai kaɗan na minkum daga cikinku mimma aslama daga waɗanda sun ka musulunta irin su Abdullahi ibn Salam wa antum alhali ku mu'riduna kuna masu kauda kai anhu daga abin nan wanda Allah subhanahu wata'ala kuka dau alƙawalin Allah subhanahu wata'ala kai ne akwai masu wa antum tashhaduna sai su gyara wa antum mu'riduna nassin qur'ani na ai adatukum abinda al'ada ku antum alhali ku mu'riduna masu kauda kai kuki daga umarnin Allah ai adatukum al'ada ku al-iradu kauda kai daga umarnin Allah da dai haka kuki tun kakanninku hakku ne yanzu Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon kiyaye dokokin Allah Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh